Mai Salati. Dama ashe kai mace amana ne. Mace amana. Budurwar da nake so ita kake zuwa gurin ta. Ko kuma kai mace amana ba kana zuwa gurin budurwar da nake zuwa. Ba kai ka san tuntuna muke soyayya da ita amma me kai ka gurin ta? Kana ji? Abin da nake so in fara da kai. Ni fa na fara zuwa gurin yarinyar nan fa. Kai ma kuma zaka zo ka ce budurwar ka ce? Tuntuni ba wanda bai san da yarinyar nan ba a garin mu. Amma gaba daya kai ruwa kai tsaki ka tafi gurin. Ko kuma kai ruwa kai tsaki ba? Wallahi Allah. Ni kuma na ruwa ne tsaki nake so in ji me yake goyin a cikin ku. Wato nan zaratan katti raguna manya guda biyu za ku yi karo akan mace. Wallahi Allah. To shekarun sun dade da aka daina wannan karan aka daina wannan mubaraza akan mata. Ba dai budurwa bace kuke magana kanta? A cikin kwayan ne take so ni ne na. Kar ku ni kar ku hauka. Wallahi ni ne. Dukkanin nan ba wanda bai sani da ita. Kar ku mai na dan baliyan ma. A ni take so. Kaga ni take so. To mu je gurin yarinyar in tabbatar da wa take so a gaba. Ai ba tsoro mu je ma. Ai ba tsoro nake ji ba amma kai ma ka sani za ta zaba ba kai. Allah. To ai mun dade da idan misali da ita a garin nan. In ta zabi daya a cikin ku ni za ku liƙan wani abu? Za yi ma alheri. Za yi maka. Yo ne rawa banza bare ta rasu. Kurkun ojuku ni ne kin da kurkun ojuku. Kici zabi. Mandela. Salamu alaikum. Kurkun Mandela. Sannan zai karɓo yancin bakake. Ni na kirga kurkun Mandela. Kurkun ojuku ni na kirga kurkun ojuku. Idan Allah. Ina ga mu. Bai Allah barka dai. Ya gari. Allah sarki. Sai dai gashi biki shaida ni ko? Wato da fatan dai kin waye waɗannan muskoki. Ni take so. Wallahi ni take so. Wallahi ni ne. Na gane su. Allah sarki suna zuwa guri. Madalla to abinda ya kawo mu waɗannan zakaru da kika gani kowa iya yaki akan ki. Kuma iya shirin ɗauke ɗaya da naushi. Matsawar bai samu fadar zuciyar ki. Shi ne nace ba ni in zama jakada in rako su. Kowanne in ji wanne kike so a cikin su. Ni wanda nake so. Wanda zai mun akwati 100, lefe miliyan 100, da mukullin mota, da gida. Iya gidan ko a nan Najeriya. A Saudiya da wani a Najeriya da wani. Allah sarki. Mu maka duk sati. Ina gaban Allah kai za ka iya ko? Ani na yi ritaya. Daga soyayya ta? Na yi ritaya kawai. Kai banga. Kai ba? Ni to wallahi na yi barabus. Wallahi ne marabus. Ai na yi marabus. Ko kuma ka san me? Tunda kaga hi alkali ne. Kuma wannan ne. Kaga mun ban maka ita. Dama kun dace wallahi. Wallahi talla kun dace. A kan garo mu yata ba. Ai bin na faturan da yi. Wallahi ba bari ka zan yi. Da kun ga mahaukaci. Allah wallahi. Wa ni a kai haba. Kar ku furgita ni, kar ku razana ni. Ina da isku kai ga hawan jini, ga farfadiya. Ba za ki. Na. Yo Allah, ba sai ki biyan ko 6,000 sadaki ba wallahi. Sai dai a taimaka mun kyauta. Ban gane ba. Baka shirya ba. Ni ban shirya ba wallahi. Ni ban shirya ba. A koma a sake shi. Ni wallahi wannan tafi kiwon dabbobi. No. Sai ka ce daga Ethiopia kika zo? Kwai ba da aka haife ki na biya miliyan 100 sadakin ki. Garken shanu nawa za ta sai mun miliyan 100. Hauka ki ka ji yar baliya. Wallahi Allah. Mama, ya kai mira Umar din ya zo ne? A'a bai zo ba. To ina zaki kai min abinci? Kin ga wannan bawon Allah zan taimaka. Mira waye wannan? Mahaukaci ne ba. Wallahi wannan mahaukaci ne kuma tausayin sa nake. Tausayi? Wa.
Mahaukaci a gurin kayana? Mahaukaci? Ba zai yi ba. Me ya baki da mutunci dama? Ki kawo mahaukaci gurin sai da abinci na? Wani ciki kike mun zaki kawo mun kasuwa? Ina ne dan mahaukaci. Me zai gina mahaukaci a guri? Mama an ga taimaka musu ai ke ma ke. Taimako kuma sai a rasa inda zan yi sai gurin da hauka? Aka taimaka. Kai masallaci ba ko kuma ba Mero. Saboda Allah Mero. Idan taimako nake son yi, in je masallaci mana. Ki kawo min mahaukaci guri saboda Allah. Haba Mero. Me zan gina mahaukaci? Haba Mero. Haba Mero. Kuma aka kika. Mamaki mai sa a yi mamaki kan garba mai ciki duk magana. Haka Allah ya tsara abincin ka gurin waka ko kuma abincin mu. Dan Allah dan annabi ku yawa. Dan Allah dan Allah. Ke kawo wannan. Bari bari. Oya. Maza ne fa. Hello? Ya, hello maza. Ga wani nan fa. Na gani har son gai ne. Ha, oke ya to shi ma. Asumi ne ko oke to ya ƙara so muna nan. Ko yana shawowa bai gamta shi. Yau ka gane ko? Ta. Gane ki ga wani cinku nan ya zo. A tarmin shi. An gama. Haukan shi. Ko mai rauni ku. An gama. Tattake yi. Wannan ma fa iya wuya shi ma fa naga hannunsa babban waya ce. Ka samu alheri kawai iya wuya wanga na ke fara. Oke shi kenan ba da wa. Shi go kawai normal. Haukan shi. Na fuka. Wayo Allah. Na fuka. Ya fara kammala. Uwar mutum ku mai rauni. An gama uga. Kaga wannan iPhone 7 ce fa. Ya hello. Hello? Ana ji ga wata nan fa iya wuya. Oke mace ce ma kenan. Ba wata babba ce tana shawo kwana kawai ku haukanta ka gane ai. Oke normal ne kaga gara basa ma zaka ce. Ga ta nan ta kusa ku an kare fa. Oke to. Kawan. No! Wow! Mai sabon ce? A kai? A kai $35 fa. Haka ma samu. Awali na indo ayi. Gurgu kafu mai kafa. Awali gurgu. Hello? Ga wata nan wannan kuwa ce sai kun ba hankali kula da ita tana zuwa yawo ya ka gane Ci ta ma mace normal ne. Mun kwace na manyan gardin maza ma baranta ne mace. Barkatan bata. Kun ɗauka hijabin gaske ne? Ba babban ƴan iska ce karauniya da kuke da ba yi zuwa ne da fita. Ta sha ce.